Allura cikin ruwa. So saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zarena ni allura. Alhamdulillah Allah ya kawo mu. Aisha ta taɓurza an sha wahala yau ga ki a ɗakin mijinki. Duk wanda ya ce ba za ki aure ba to yau ya zo ya ganki a ɗakin mijinki. Da wannan auren nan gwandar rashinsa. Tahir. Zan je in ɗau yara na damun ba 'ya'yanki bane. Tafi da su. Enough Tahir enough. Wai me yasa duk macen da ba ta haihuwa ne ake kallon ta kamar rabin mutum? Ta rasa kima a wurin mijinta, ta rasa soyayyar surukarta. Ta zama abun shagube da dariya a wurin dangin mijinta. Ta zama abun tausayi a wurin danginta da iyayenta. Wallahi macen da ba ta haihuwa ba abun tausayi ba ce. Allah yana son ta. We are proud of who we are. Da haihuwa farilla ce da Allah ya bana na Aisha radiyallahu anha. Allah ya halatta wa namiji auren mace ɗaya, biyu ko uku sai dai ba in har yana tsoron ba zai iya yi musu adalci ba. Nawa ba zai mun adalci ba. Ni ne na faɗa miki haka. Ka lalata min tunani na. Na'ima kina cikin hayyacinki kuwa? Ba lallai in ƙara gaskata wani ɗa namiji ba. Ban auri mijinki ba, I'm one of his baby mama. Haba Na'ima, ke ko kin san menene talauci? Duk wanda fa kika ga an rena shi a duniya yanzu, talauci ne ya ja masa. Duk wanda kika ga an kaskantar da shi, talauci ne ya ja masa. Wallahi idan baka da shi Na'ima, ko a cikin gidanku ne, baka isa ka faɗa aji ba. Arzikin naki na banza arzikin hofi. Me kika ce? Arzikin da aka tara ta hanyar haram aka mutu aka bar miki shi? Me kike nufi? Ina nufin an tara dukiya ta hanyar siyar da miyagun ƙwayoyi, al'umma suna sha suna ta'addanci. Don haka ko shakka babu Alhaji Musa mai tamarma ubanki kenan yana can wutar jahannama. Na faɗa a samun gas. Anti wallahi idan na yi sake yan TikTok za su ance min miji. To fa idan har baka kawo ƙarshen wannan abun ba, to wallahi ne zan ka saboda zan kashe kaina. Kace mana, ki kashe kan naki. A bayan kin mun wannan na rabu da Na'ima. Kin dade baki mutu ba. Now get out of my house. Kai hakuri da abin da ta yi maka. Kuruciya kenan. Ina ganin girman mu za mu zo mu ajiye shi a inda. Kuruciya kenan. Ba ruwana da wata kuruciya. Wallahi sai ta fita ki zo ki fita. Ba inda za ta je saboda mu ma Na'ima mun wahalta mata. Ko ta fita ta tafi ta bar gidan nan, ko kuma ki koma gidan tsohon mijinki Hadi Makama, ko kuma kai ka aure ta ku zauna a matsayin mata da miji. Abin umarnin iyaye a sabawa Allah. Ni ba zan aure ta ba. Sannan kuma ba za ta koma gidan nan ba. Ba za kuma ta bar gidan nan ba. A baya dai na san baka fasikanci, ko ka fara ne yanzu. Kina nufin cewa ni dan dukka ne kenan ko kuma Dan kai ba ma'asumi bane ba. Daga kai sai ita a cikin gida. Sannu kanwa, sannu kwalba. Zan yi tsalle na dira. Wannan ai zalunci ne. Dole ka rubuta mata takardar ta tafi mata da shi. Babu inda za ka je sai ka ba amsa. Allah idan ka ƙara cewa kana so na zan maka hauka. waye kai hajji za ka samu damar zuwa kenan ka zo ka zauna tare da matana. Abdul saurayi na ne. Are you insane? Wallahi Sadiq idan ka taba shi sai na kunno maka gobarar da duk dangin ku sai ta kone su. Aiki yayi kyau tun da gida ya cika tafta. Allah ka auren dan nan mi kallo. Ina ne ake so kalarsa. Kawayenki su ne suke takalarsa. Wai dan bishi ne ake wa mugunta. Kice kar su kara daga yau su dina. To ai ni ban sani ba. Dan ba sai a bayan gidona. Wace ce barauniya? Ke ce barauniya. Kina tunanin zan ji tsoron ki ne? Tabbatar da cewa zaman ki ya kusa karewa a gidan nan. Shikenan hankalinsu ya kwanta za su kashe min aure shikenan. Ni na kashe babban abokina wanda ban da kamar sa a duniya a bayan iyayen. Me haɗa ka da wannan? Mata ta ce. Kidnapper ne. Wallahi ba kidnapper bane ban. Wallahi ba kidnapper bane. Waye kai to? Dan iska ne ni ba siki ne. Ba wanda sai kama shi. You are under arrest. Sai dai ku fara kashe ni kafin ku isa gare shi. Ni ce uwar Na'ima, ni nake da hakkin in zaba mata rayuwar da za ta yi. Ina ce lokacin da muka rike ta. Wallahi ba inda za ta je. Amma bincike ya nuna cewa matarka ba za ta wuce kwana 60 a duniya ba. Doktor na ji ina gani matata za ta tafi ta banni. Yi haƙuri, sir. Yi haƙuri. Inna lillahi.
inna lillahi